kai tara ba, kuma kamar yadda saurari su an yi maganar danganawa da saurari su da mafi auren da yi da matarsa na Sufiya an kira shi da tare an yi wannan magana cewa a nuna inda hakan ya tabbata. Sannan an yi maganar batun cewa wata mata ta zo ta ce tana sha'awar annabi, kuma an yi batun cewa manzo Allah ya gode mata ya biya mata bukata. An yi batun sifata manzo Allah da shan giya, an yi batun sifata manzo Allah da tsoro da cewa dan goyi da duk irin waɗannan abubuwa haka har guda shida aka yi su kuma alhamdulillah duk wanda ya halarci wannan guri ya ga yadda ake gudana. Na farko dai an sanya dokoki da tsari, kuma ta bangaren mu alhamdulillah ba wanda ya karya ko doka baya daya, can bangaren kuma kowa ya ga abin da ya faru. Maganar isnadi ko kuma mata na hadisi yadda ake tantance shi wani hanyoyi ne don ɗaliban ilimi su gane kuma su fitar da gaskiya. Wannan abu ne dogo ai, fanni ne da yake mai zaman kanshi, kuma akwai rubuce-rubuce da yawa na malamai. Haka zai wahala a ce a wannan zama ce da yadda ake yi, amma malamai sun yi bayani da masa an buɗo littattafan nan kuma ya kasa nuna inda waɗannan maganganu suke. Wannan babu shakka abin godiya ne ga Allah subhanahu wataala. Na ɗaya cewa wannan maganganun ba wanda ya jingina su zuwa ga annabi idan ba shi ba. Abu na biyu shine waɗannan maganganu babu wani sahabi da ya jingina wa annabi. Abu na uku shine littattafan nan da yake cewa maganganun suna ciki ya tabbata cewa babu koda guda ɗaya cikin maganganun nan guda shida waɗanda ya jingina su zuwa ga wannan littattafai, ko dai Bukhari ko Muslim ne Imam Ahmad ko kuma littafi na Sunan na Imam Al-Hakim. Duka kowa ya ji cewa babu ko ɗaya a cikin waɗannan abubuwa da ya ambata, babu ko ɗaya a cikin waɗannan littattafai. Ya ce fa ku bashi dama a nan gaba ku zo ku yi ku da shi. To batun a bashi dama kusan ai da can ana bashi dama. Ni da nake magana